Sanu ka mutu. Sannu. Na ga. An ba gajiya. Dole amma ne ma yaro na wani. Wani yaro naka? Shi ne du. Baya nan, baya waje na. Ni na kai yaro na fa ya siya doya. Ya zo ya sai doya na naɗa doya ko kin ma na ƙara masa ya tafi. Dole ko ka kai yaro na baka. Akan me zan aiki ɗanka? Me zai man hada zan aiki ɗanka? Wani ne kun di da yaro ya zo gidanka kawai kuna kai shi kasuwa fiye da. Ko na haifa. Ba dole ne kana in ya murka san sirrin gidana ba. Mata na 2, ɗaya na 4. Alhamdulillah ne wa Allah godiya. Mata ne na haifi mata. Ban gane wannan yare naka ba. Ni to ai tsiyan ne ma ni turancin ma bai kai. I'm a man. You are I have woman. You na half dog. Na half dog. Bari ga maka. A cikin mutane a moto akwai dokotono a babur akwai dokotono a cikin mutane ma kai dokotono wallahi. To kai kuma ina son ga maka abinci ne to bayan da za a faɗan agwale ko dan mai gida ka zo da can garin ku wani wata uwa duniya ka zo ƙasa ta Kano ka ce za ka nuna min yan ubanci baka isa ba ka koma garin ku duk duniya ba yanzu ba Hausa kana yi me Ibo Hausawa yana yi na lankwashe din ai ganin dama ne wallahi ra'ayi ne tsawa da maiya a yau in na ga na cire wannan wallahi sai laka dama dan banzan duka dauduwa riga ce in ka ga dama sai ka cire ka zo ka kawo sana'a ga ka cire mana riga ba riga ba rawu kana ka je ban za ta maka to kai da Hausa mana an ga ai Hausa ce wannan sai ka buga mu a kasa an ga maka sai ka buga mu a kasa ba sa abin da kake ba jahilin banza jahilin wani you are very stupid dala ta video na so doing nun kan full kudu for nothing donke wanke banza shashasha ke na watsa maka na ta watsi ne yau amma iban nan wallahi ka bani mamaki wannan kana jinjiri ya kai da mahaifiyarka ka zo tsuno wannan katon baki ka su zurimi haka kake zuke shi baki daya sheke kamar kan kwakwa da samu ne ka kwakwa ta wa sheka shikenan abin da kake ci amma ka wanka da burkutu ni ko an wanke da ruwa mai tsarki kai mutu ne ko mata ni cikakke ma kuwa wala kai ba mata kai mata ne ayi gaba ba za ko sha baki kamar an yaga hammata yi gaba wannan ya mata hammata iya ala shi ne to ala shi ne mana baka na iye ban ji turanci ba ilimi wa look like ayon benda aka nawa kala kai in ya muri na san kuki tiki na san kukin gwaiwa ba abin da za a rance mai kaji na ga ba za ko wannan ayi tafiya kamar mashiji nin ka fulko da nasu ala shi ne mana baka haje kai shi wannan baza na tafiya haka baza ko Koni dana lokoshi wana. Wala ilimi wa look like iron bender. I better pass it. Shaja. Waye? Bangane rada mun duka ya sako. In duka banza ne. Ka bangare yarji na ka ce wani rada mun. A za ka aika. Bangane zan aika ba. Wallahi za ka aika. Kaga daga garan bata ka ba? Yo kai na ruwanka daga garan bata. Ko ga yaro mara kunya da Allah da Annabi. Ni ne yaron? Na faɗa kai yaro ne. Ka tuwa ka. A wa kake zagi? Oh, nace ka tuwa ka. Nuna banza. Haka ne. Ga kana shashashan ka. A samu dai shashashan. Dinan ne. Dan iska mutsiyaci. Ban taba ganin in ba iska. Karama da wofi. Kana kadan da kai ka taba. Nayi canjin halitta kai ma ka tina kanka. Don ku ba gani kake ko tafin hannu ba gani ba. Daga Allah ne. To ni sarkin kamo ne ya gina ni? Ba Allah ne halitta ko kafin da ne ya hada ni? Kafin da ne ya hada ni ba ubangiji ne ya halicce ni ba? Duk abin da zaka a duniya billahi allazi la ilaha illa huwa idan ubangiji bai nufa ba za ka yi shi ba. Ko sharran ko khairan. Saboda haka duk abin da kaga mutum yayi wallahi mukaddari ne. Haka ne. Kuma ba kai na faru ba dauduwa riga ce in na ga dama a yanzu sai cire canza wata. Wani abu ne ko wani abu a shawarin kwaɗan ne. Ka mana ka sama kanka lafiya. To kai ka cire irin naka fito da wani. Ai ka an yi gaba ɗaya kenan haihuwa da hanji. Kai da gani a duniya har abada tun daga duniya. Cuce-cuce sace-sace Allah ya tsokala idan. Na ga uban zaka cuta nan gaba. A'a ni ka gama iskancin ka. Wallahi ka gama iskancin ka. To kamar yaya? A'a ni katon banza katon. A samu dai katon banzan. A samu kuma tsan iskan yaro. Ehe ni da kai aga gwanne. Ai da ni da kai dan leman ne da dan na'ibi. Ba mai wani gori duk abin da ni shuka ka to ne ka shuka na kwanne fanawa. Iya shakkenci a gidan ai shakkenci naka ne mai abin nan. Haka ne. A daga baya ke da sadaka da bazawara. Na da ya. Ai gaba. Allah tsine ma. Iye Allah tsine ka ci kwaka. Ka ci kwaka kai kaga dai ka yaro da Allah da Allah kana haƙƙi ba. Ni ne yaro. Na faɗa kai ne yaro. Na iya kai na mai ya ta ci dan mai gari. Ciki banza da kiyin wuce. Ga kana haƙi. Ni ba da kai zan ba. Wallahi ba da kai zan ba. Da yayan ka zan yi wallahi da yayan ka zan yi Allah saba gano. Wallahi tallahi. Duk iskancin ka na fi ka. Egu. haka ko katon ka da kai ka rinka yawo da bokiti yaron da in ya riƙi garma wallahi garma sai ta san ka riƙe ta ha shashashan banza shashashan wafi ni za ka wa iskanci kayan ka na kai ka tsaya a daudu
shi kuma ya tsaya kintiri ta shashai ban tsaye